gaba zanga-zanga an da an shiga kadami na yunwa. Lamarin nan sai a hankali. Sai da muka ce ai zanga-zanga da lumana, ai zanga-zanga da lumana, mutane matasa suka ƙi. Gashi an gama yanzu an shiga kadami yunwa. La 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 la. Ba komai. Ba komai. Kun da san yanayin da ake ciki yanzu na yunwa. An gama zanga-zanga. Sai sun samu mari ban ganku ba. Kuna ina? Kuna sama. An kulle gari ko ina an kulle. Yunwa masu shaguna ba su fito ba. Wasu an fasa shagunan. Mai abinci ba ta fito ba. Ina gaya ba. Kai zogale ne! Zogale kuma mana ya siyo da ƙarnar samun shi gaya ma. Sai da na shiga can ɓangare kusa da gidan su muri. Akwai wata dattijuwa ita ce ta burza mani shi. A'a! Dan ɗaya zan ba ku. Dan ɗaya. Yawwa, dan ƙi. Dan ƙi kaɗan. Kai ma dan ƙi. Ka riwa da yawa na. Kaɗan za ka dan ƙana ce. Ya dai? Wannan ba zogala ba ne. Ba zogala ba ne. Sai ɗan sigari. Sace wannan ɗan sigari. Ka sace. Sai, zogala ne mana. Ka sace wannan ɗan sigari. Ka masa? Ayya ma ba ta inda wani garbi ne kashi da turanci ba. Sai, zogala ne. Wannan tafasa ne ɗan sigari. Ban abuna. Zogala ne da Allah. Ayuba. Allah ya kiyaye wani. Wallahi wa zai ba. Ba komai. Tafasa? Ba komai. Amma ta masan kashin garbi ne. Ina ruwanku. To ba a yin wanne? Na siyo zogale kun ce tafasa. Allah isa. Mugaye. Allah isa. Kun zanne ana kadami a ƙasar nan. Kai, Allah ya faɗa karina da ku.